Wato a yau za mu kawo muku wani bayani ko wani tutorial akan yadda mutum zai yi waya da abokanansa ba tare da ɗaukar masa ko biyar ba a cikin wayarsa. Abin da nake nufi da haka ina nufin za ka kirawo abokinka, ƙawayenki, kuma duk wani wanda kake son ka kirawo shi, ku yi waya da shi, ku yi magana ba tare da ɗaukar muku ko naira biyar ba da kai hashi. Ba za a taɓa ma kuɗin ka layinka ba ko wani abu. To za mu yi amfani da wani application ne da ake ce masa Talkie. Shi wannan application an yi shi ne dama don irin wannan abu. So za mu je mu shiga cikin wayar mu kare mai kuke gani ga application, ga wata application din nan Talkie, kowa yana ganin shi gashi na alamar yellow da alamar radio a tsakiyarsa. So duk wanda ba shi da application zai iya zuwa Play Store ya downloading. A misali zai je Play Store haka ya shirya. Idan mutum ya shiga Play Store zai download application din. Idan ka jira Play Store ɗinka ya buɗe maka, yawa gashi nan kuna gani kamar in kai sacin Talkie zai kama irin haka sai ka installing din shi. So mu da ke mun yi gashi nan kowa yace kuke gani in muka sacin, in muka zo gun sacin muka rubuta Talkie din nan gashi nan gun gashi na ka mana haka. Za mu sacin ne, muna yin sacin mu muka danna alamar search haka ya kawo mana gashi nan kuna ganin shi wannan na biyun kowa gashi nan mu ni da ke na installing gashi na samu install. To wanda bai installing ba zai shiga ciki, in ya bude gashi nan dai yacce abin yake gashi nan kowa yana ganin sa. Suna da kusan download 1 million plus suke da shi wanda suke downloading na mutane. So idan ka dauko application sai ka zo ka shige shi a cikin wayanka. Gashi nan zamu shiga cikin application wayan mu gashi nan kowa yana ganin Talkie. In muka shiga ciki application mu zai bude haka. Idan application din ya bude haka za ku ga so amma dama gaskiya akwai wani abu da yake so in gaya muku. Wato ba wai kai kadai zaka installing application din ba, zaka samu wanda za ku yi wayan da shi ma installing application nan a cikin wayarsa. Idan shi ma ya dauko application ya bude, to da application ya bude mana gashi kuna ganin nan ga wasu nambobi nan kuna ganin 00.43. wannan gun shi ake cewa frequency naka, shine gun da zaka sa nambobin ka wanda kake so shi ma ya sa domin ku yi tare da shi. Idan ka kuna kallo gashi 00.43 ne number frequency. Ga wasu alamomin kara wannan arrow key na sama da ana kasa, zan iya karawa, zan iya dinna na kasa da rage gashi nan kamar yadda kuke gani. So dama gashi na dauko app na kuma ce wanda zai yi amfani, wanda za ku yi tare da shi ma zai dauko application nan a cikin wayarsa ta Android. Idan ya dauko shi ma zai shiga application. To wannan lambobin naka 00.43 frequency nan naka shi zaka faɗa masa ya rubuta a cikin shi ma ya sa a ciki. Yace zai sa shi ma ko kai ma naka sa nan gaba ko zaka zo gurin ne ka riga ƙara. To mu bari mu bar shi a 43 misali. To muna so mu yi da wani abokin namu, zamu ce masa ya sa wannan lambobin 00.43 shi ma a cikin wayarsa a cikin application ne. Idan ya sa ga wata alama gun kunna kuna gani wato 0 and 1 din wannan alama kunna, in muka danna ta zamu ga gun ya dan ya fari gashi mun kunna yanzu. Da muka kunna kuma gun ya dan ya fari kuma gun saman mu number mu za ku ga an sa wani alama connect. To ne yana nuna mana cewa gashi kusa da alama ga 0 number wanda ya connecting wannan application. To dama yanzu tunda wanda zamu ba mu da wanda zamu yi waya tare da shi ba mu. To idan muka danna yanzu ya kawo mana wannan error max user din, abin da yake nufi da wannan ba wanda ya connecting shi sai ya kawo mana haka ba mu matsala. Idan muka danna alama dama mun ce abokin mu shi ma ya sa wannan 00.43 din, shi ma ya sa nan gun sai kamar yadda kuke gani in ya kunna shi ma ya kunna sai ya jira. An muka jira gaba ɗaya yanzu bari misali mu dawo da shi photo ko Allah ya sa za mu samu wani tunda abu ne na online dama kana buƙatar datan ka ne ko yanzu mu kunna. Mun kunna application to misali a ce mun ce abokin mu ya sa 00.43 a matsayin shi ma frequency nasa. In ya sa a cikin wayarsa to gashi yana sa a cikin wayarsa zamu jira gaba ɗayan mu daga mu har shi duk zamu jira. Muna jira zamu ga gun ya kawo connected kamar yadda kuke gani. In gun ya kawo connected za ku ga kowa ga su nan sun sa mana connected 1 ko 2 gashi nan. Yanzu misali gashi nan abokanan mu yanzu wasu sun yi connecting yanzu kamar gashi kana gani. To kamar yadda kuke gani gashi na yanzu misali connected din nan, wannan gun connected din yana nufin wayanda suke connecting kenan. So gashi nan connected 01 da ya connecting a cikin application din namu. So ya idan mutum ma ya connecting abokin naka to idan dai ne connecting za ga ana sa connected 1. So sai ka danne nan gun wani gun an sa push to talk, sai ka danne gun push to talk din nan ka danna sai kai maganar da zaka yi. Idan kai maganar da zaka yi shi ma zai ji ka da abin da kake faɗa. An ga gama faɗa sai ka ɗaga hannunka shi ma zai danne yayi magana. Ta haka za ku waya ba tare da ɗaukar maku ko naira biyar a cikin wayoyinku ba. Ta haka za ku yi connecting ko dai ya zama duk kuna da application kuma duk kun san frequency ɗinku. So anan muka kawo ƙarshen tutorial nan, da fatan ya ilmantar da ku kuma kun fahimci da